Gaskiya ne zan dau asara, amma kun ga yanzu bari in ba ku ladan wahalar da kuka sha ko? Yawwa baban tinkiya, ai kai nake ta nema, wai ya magana wayata ne daga an so caji ko dai ka min halin tinkiyan nan ne ni. Ya zai miki halin tinkiya? Ai ki mata ba sunan ki da na Khadija. Sunan matar manzon Allah ta fari sallallahu alaihi wasallam. An samu matsala, an samu mushkila. Na zo tsallaka bakin ruwa. Daidai kasar ruwa. Sai wayar ta taraf, sai ta fada ruwa. Sai kifi ya tabe wayar. Sai watso bin layukan. Na yi zuciya na ban layukan a gurin, sai wannan abokin na tun dafi na hankali. Sai ta kwaso miki layukan, sai ki rage asara ko kibar ce ki sai ko ba ka ba. Haka yake. A rasa mata bayani. Ai wato na Khadija. Muna cikin tafiya kawai sai yunwa ta kama ni. Na rasa me zan yi, kawai na zura hannu aljihu na watsa layukan nan na aza gyada ce muris na taude su aljihu. Gaskiya ne zan dau asara, amma kun ga yanzu bari in ba ku ladan wahalar da kuka sha ko? Alama na Khadija har da hidima haka. Yanzu me kuke so? Hakurin maka zaki siya mu. Ke to bari. Lemon tsami. Ka zo da shayi. Ai shayi da Ka biredi. to min da lemon zaki. In Allah ya yarda kwantar da hankalin. Za ku ci kokoshi. Wallahi ko lemon gwanda ne. An ti gani aikin Allah nake so kai a wajen nan. Aikin Allah? Bara ma. Kai me kake so? Hakurin maka. Hakorin maka. Juya kai fa. Lemon zaki nake sha'awa. Allah sarki zama ka samu na taba juya. Juya ka juya.